ake bi ana farauta kamar beraye. Wai wata jiha ma har wani gwamna wai tallafi wani abu ya sanya duk wanda ya kawo almajiri zai a bashi adadin kaza. Muna roƙon ka ya Allah, Allah ka gajiyar da shi, Allah ka wulaƙanta shi, Allah yadda ya tozarta masu ƙur'ani, Allah ka tozarta shi. Wai an waye gari makarantar allo ta zama gidan giya ma ya fi ta kima da daraja, don ba mu ga ana bin gidan karuwa ana kamo su ba mu ga ana shiga gidajen giya ana kamo mashaya giyan ba mu ga ana kamo 'yan daudu ba, sai almajirai laifi mai suka yi. Kai duk wanda ya takura ma almajiri Allah ya tsine mai albarka. Ka rasa wanda zaka takura ma sai almajiri. Wai an bi almajirai da gudu kamar barayi, ga barayin kun kasa magance matsalar su. Almajiri ake bi da gudu ana farautarsa kamar kare, kamar bera. Almajiri bawan Allah, su ake farauta, su ake bi har gida. Mun yi magana da wani malami ya ce wallahi halin da ake cikin yanzu almajiran an watsa su, yanzu an kira su an ce dole sai sun kawo. Na ce kar ku kuskura ku kai. Ƙarshe aka kama su malaman, wai an kama su wai da aka rubuta andatakin cewa an sake su, amma da sharaɗin dole yau ne deadline din, dole su kawo almajiran. Ka kawo ko ƙwara 10 ne, in kuma baka iya kawo ko ɗaya ba to kai ka koma a ɗaure ka. Na ce gwamma ku koma ku mutu a cikin kurkuku da ka ɗauki bayan Allah ka ba matsiyata azzalimai. Waɗanda almajiran in an kama wallahi billahi neman kuɗi ake da su. Na ce hanya mafi sauƙi da ku bayi wa gwamnati almajiran nan, gwamma ku yi hutu ku sallama almajiran. Insha Allah iya daɗe wadda yaro zai beje gaban iyayensa bai kwana ɗaya, beje gaban iyayensa ba. Amma wallahi duk almajirin da ka ba gwamnati ka ce ta kai ma iyayensa, wallahi mafi ƙaranci ya kwana 3 bai je gida ba. Ba wanda ake farauta yau aka rena sai almajiri bawan Allah mai karatun allo, wanda shaida ce ittifaqan wallahi sumatallahi. Hakimi a wani yanki ya bude baki yace an san almajiran an san suwaye. Ba a taba kama almajiri da daba ba a san almajiri da shan wiwi ba a san almajiri da sace-sace ba. An sani waɗannan 'yan iskan duka ana yaye su ne a boko, amma ba a ɗau matakin magance can ba sai almajiri bawan Allah. Kuna maganar barar menene matsalar barar? Ba ku kuka jaza mana ita ba? Muna bara a matsayin ibada ne. Na sha faɗa ina faɗa, ba muna bara bane don mu samu lada a wajen Allah. Muna bara ne don bara ta zama mana lalura. Don bara ta zama lalura muke yin ta. Idan kun wadata mu da abin da za mu ci mu sha, wallahi ba abin da za mu ji. Haka kawai wallahi su matalai sai ne mu rasa rayuwa akan wannan hanyar. Muna ƙara addu'a, ya Allah duk wanda almajirai suka tsonewa ido, Allah ka makanta shi cikin daren nan. Allah karka bashi ya ga safiyar gobe lafiya. Haka kawai ba mu taɓa kayan kowa ba mu taɓa haƙƙin kowa ba. Kuma ya tabbata ƙararra cewa masu baran nan 75% kuma 85% na cikin masu baran nan ba almajirai ba ne. Ya tabbata ƙararra 'yan gari ne, molawa ne ba ƙolawa ba. Ko da yamma na haida na da kikan wani wajen karfe 4 da wani abu, ina cikin shago a cikin Central Market. Alhaji da Allah taimaka min da abin da zan ci abinci, da kika nace uwa ka tafi gida, kai ba almajiri bane. Wallahi sai ne da kikan na daga na bashi bam akai, nace uwa ka tafi gida, kai ba almajiri bane. Duk almajiri na gari yana makaranta.
haka kawai wallahi su matallahi mu mun yadda mu ba da rayuwarmu don ƙanananmu da za su tato su tsira mun yadda jininmu ya tafi don 'ya'yanmu su samu mutunci da 'yanci don almajircin nan wallahi su matallahi ɗan ba muka sa masa ba wai ɗan abin ɗan ba ne yanzu ne aka fara babu kuma ran da za a bari muna faɗa abin ya isa haka nan in ka ga malami na ta da jijiyar wuya wallahi taɓa shi akai muna ƙara faɗa Allah ya isa Allah ya isa wancan gwamna muna faɗa gwamnan Naija ne ba wani ba Naija gwamnan Naija muna faɗa addu'a Allah ka watsa aniyarsa Allah ka ci mutuncin shi Allah ka wulakanta shi Allah ka ɗau mummunan mataki a kansa don Allah yadda ya ci mutuncin bayinka Allah ka ci mutuncinsa makarantunmu na Allah sun fi ƙarfin cin mutunci sun fi ƙarfin cin zarafi sun fi ƙarfin cin a cikin duniyarsu mu kyale wallahi sai dai mu mutu a hanyar ba mu da hanyar ta wuce Allah nan yan daba ma ana kashe su akan dabancinsu kidnappers ana kashe su kan laifinsu yan boko haram ana kashe su kan laifinsu mu almajirai ne za mu ji tsoron mutuwa kan hanyar mu almajirai muke tsoron mutuwa kan hanyar ƙur'ani me muka rasa ne wallahi su matallahi duk daular da muka samu a nan gidan duniya ba mu ga dola ba sai gobe kiyama idan za mu gane mu gane idan ba za mu gane ba kai ma idan za ka ba da goyon baya a cikin duniyar makarantunmu kai ma muna addu'a Allah ya watsa aniyarka ba mu da hanyar da ta wuce wannan duk wata kima da wata fallala da wata daraja da ka gani wallahi daga karatun Allah nan ne daga nan muka samu ba za mu yi wasa da wannan mun yi wasa da wannan mun yi wasa da rayuwarmu kai inda ma wasa da rayuwa ne da sauki wannan wasa ne da kai baki daya saboda me idan kai wasa da wannan hanyar ranar gobe kiyama za ka asara ne wallahi su matallahi goma mu tashi a tutar babu a nan gidan duniya mu samu aljanna abin ya isa haka an shiga gidan wani malami baya na aka shiga gidan kudi yaji naira 100 aka wai har gida aka bufa gida a gidan malami a shiga wani neman almajiri ko ya koyi almajiri a daki heka ce barawo ya koyi wa almajiri ake bincike har dakin malam Allah ka mayar musu da aniyarsu Allah ka wulakanta su Allah karka sa su kare mulkin lafiya ina amfani qur'ani fa ake maka magana qur'ani fa innal ladhina kafaru bizikri lamma ja'an wa innahu lakitabun aziz shin wai littafin da yake azizu dalibin sa ne zaka ci mutuncin sa ka zauna lafiya anya kana da hankali anya kana da tunani kuwa anya ka san abin da kake yi anya giya bata haukata ka ba to lokaci muke kuma lokaci ne lokaci muke kuma lokaci ne wallahi sumatullahi waɗannan da kuka ci mutuncinsu da yawunsu kuka kai inda kuka kai sai da kuka yi baran addu'a wajensu kuka taka matakin da kuka taka to amma dama mutum na da mugun ice ne mutum mugun ice ne kai za ka dasa shi amma ka zo shin inuwa sai ce bai yadda ba Allah ka nuna masa kafi karfinsu Allah ka nuna masa gajiya wasu Allah ka nuna masa ba su iyawa muku almajirci daram bara kuma muna addu'a Allah ka raba mu da ita Allah ka raba mu da bara Allah ka shiga tsakaninmu da bara ku kuma da kuke fada da mabaratan waɗanda ku kuka jaza masu barar ya ubangiji Allah ya ɗora muku baras
Allah halin da mabaratan nan suka shiga suke bara saboda wannan dalili ya ubangiji ka yaye musu ka maida ma waɗancan ba da muna so muke baras ba muna addu'a Allah ka raba mu da bara Allah ka kai mu matakin da zamu daina bara ya ubangiji ka hana mu bara Allah ka magance mana matsalar bara matsala ce dan komai zai iya faruwa muna addu'a Allah ta'ala ka magance mana matsalar Allah ka ba mu masu tausayin mu waɗanda za su tausaya mana su fidda mu daga kangi da hali da yanayin nan da muke ciki na bara ba daɗi kaga mutum na bara ba daɗi da ciwo idan kuma kana ganin da daɗi ka je ka jaraba ko wannan da muke ta yi cikin masallacin nan an ga maka daɗi muke ji wallahi duk lokacin da na buɗe baki na ce a taimaka fi sabilillahi lokacin na buɗe ma wani ƙofar zagi lokacin na buɗe ma wani ƙofar zargi ka gane ai ina addu'a mu kanmu Allah ya kawo mana wanda zai dau nauyin abin nan ba sai mun buɗe baki mun ce ku bayar ba shine kawai amma dai muna faɗa game da baran nan wasu suka jazata wasu suka farar da ita an kuma san inda matsalar take ba makarantun allo bane ba su bane samsam